Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Dutta da dai irin haka. Buhari, bismillah gabatar musu da kanka. Sunana Buhari aka GMB wanda ke comedy a garin Tambuwal. To wallahi ka dai daura boye sunan ka don ka san Buhari yanzu ka ce Buhari wallahi ana iya kashe ka wani gari. Ko ba haka ba? Wallahi haka. Mutaru sai wani abu kai ma ga. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Muktar Abubakar Tambuwal wanda an kai sani da M Shahi. Idan kana son kai farin ciki kai ko hawan jini gare ka idan kana kallon comedians namu na matasa ne TVW. Mana. Da ko hawan jini gare ka kana da typhoid kana malaria kai ko wani ciwo gare ka idan kana son ya kawo ba ma sai an tsaya bidan magani ko me kai sauri ka shiga cikin YouTube channel namu ka rubuta matasa ne TVW idan ka shiga sai ka danna mana subscribe ka danna mana alama ƙararrawa da kai haka nan Allah ya so ko wani ciwo gare ka ba sai an samu abin ba sai an kai ka asibiti ba za ka warke da gande da ka yazu Ya hada. bismillah Assalamu alaikum masoya. Suna saurara Sunana Umar yan Umar wanda aka fi sani da Umar GR. kuma kana waka Kuma ina waka. masha Allah mana ci gaba To gaskiya muna ƙara godiya ga masoyanmu. mana Kuma kuna ƙara mana ƙwarin gwiwa kuma za mu yi duk abin da zai sa ku farin ciki. masha Allah Ni ba sai na faɗa muku sunana ba matasan Tambuwal. Ko riga kun sani ni ne bai aka sani da Hayya Datti Kotuwa. mana Ba inda baka dai ba. Za ku ji amina. mana Bukari iya bayani. Ko ina yi kasa kun gasa ta gari. Ku je ku kalli matasa ne TVW. Sai kun zo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da farko dai sunana Ibrahim Ahmad wanda kuka fi sani da Kabani. Su ina masu cewa wai matasa ne TVW sun bar comedy sun lahi ta watsi waye dai ce ku ci yayi magana to ina mai jaddada muku da cewa wayannan maganganu duk ƙarya ne muna nan muna yi yanzu ma haka cikin shirin na da mun ka toyin harka comedy don haka zafafa za mu sako muku kuma wallahi ina mai tabbata muku za ta fashe fa wallahi